bata kare Takarawa vibes yaran TNT mana Hausa Mafia. Assalamu alaikum Takarawa, nazo da wakar Libya, nazo na ja mana kunnai, ya kamata ku tashi mu gane. Kafin ka shigo Libya sai ka zan baka da lafiya, duka hada da zagi, direba yake a hanya, ga abinci babu ruwa, ga ruwa babu abinci, wahala mu sha a hanya, wasu ma su samu jinya. Bayan wuya da daɗi, duniya tana da faɗi, sati guda a hanya, daga Nijar ga mu a Libya mun zo nema ne, wasu kawai sun zo shashanci, wasu na aiki wasu barci, wasu bara wasu ke nema, wasu kawai su sha shigari, wasu kwaya ma suke sha, wasu 'yan matan Najeriya, wasu 'yan matan Saudiya, wasu aikin haka ne, wasu aikin shago ne, wasu aikin gadi ne, wasu aikin gina ne, wasu aikin gona ne, wasu aikin mazar ne, kowa da nashi aiki, mara aiki da tsaki. Bata kare Takarawa, bata kare Takarawa, bata kare Takarawa, bata kare Takarawa, bata kare ikon Allah, bata kare ikon Allah. Takarawa ikon Allah ne.